ce ɗan amana sai ɗan amana, na ce gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai ɓata, na ce magana nake akan haske maganin duhu, na ce magana nake akan jagoran mutanen Kaduna. Kai na ce ai mai ƙaramin ubangida ya wahala. Yasko na ce magana nake akan Sama'ila Yasko, na ce amana sifikan Najeriya. Yasko na ce magana nake yi akan gidan honorable speaker, na ce magana nake yi akan mai girma speaker. Yasko alheri ne wallahi, na ce Yasko alheri ne wallahi, kaga mai riko da gaskiya na amana. Yasko na ce ɗan amana sai ɗan amana, kaga mutumin da ake bashi abu ya bayar ba tare da kiɗi ba. Na ce wallahi ba kowa a gidan sifika, na ce wallahi kowa shiru ne, na ce ni MC so ne sai na fada, na ce wallahi ko za a yanka ni mai gida sai na fada, kowa shiru ne. Na ce kaga jagoran mutanen Kaduna. Kai na ce mai gida sun ce hauka nake baka ma san ina yi ba. Na ce kaga amanar Jamilu Project, na ce kaga amanar Balaraba Shehu, na ce kaga amanar Sani Babajo, na ce kaga amanar mai kayan wuta, na ce kaga amanar Oga Yaro. Kai Yasko na ce ni MC Sone, na ce wallahi sai na fada, na ce kai na ce kana da capacity, kana da leader, kana da liba, kana da salish, kana da garanti, kana da sama, kana da ƙasa, kana da annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.